Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewar tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta ceto dubban 'yan Najeriya da suka makale a ƙasar Sudan a daidai lokacin da ake gwabza ɓarin wuta a wannan ƙasa ta Sudan. Kamar yadda kuke gani, mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya wallafa a shafinsa na Twitter ya tabbatar da cewar gwamnatin Najeriya tare da haɗin gwiwa da ofishin jakadancin Najeriya a ƙasar Sudan suna ƙoƙarin ceto rayukan dubban al'ummar Najeriya da suke a ƙasar Sudan, musamman ma ɗalibai da waɗanda suke a yankin Khartoum inda ake ci gaba da ɓarin wannan ƙasa ta Sudan a daidai wannan lokaci. Malam Garba Shehu ya ƙara da cewar ministan harkokin ƙasashen waje na Najeriya Jabri Inyema suna iya bakin ƙoƙarinsu don ganin an kwashe al'ummar Najeriya daga waccan ƙasa. Wannan yana zuwa ne a daidai lokacin da dubban al'ummar Najeriya da suke a ƙasar Sudan musamman ɗalibai ke ci gaba da aiko da saƙonnin kokawa da damuwa da tunzuri da tashin hankali da suke ciki a ƙasar ta Sudan a daidai lokacin da wannan al'amari ke afkuwa. Inda cincirindan wasu al'ummar Najeriya suka taru a ofishin jakadancin Najeriya da ke ƙasar ta Sudan wanda suka fake a wannan wuri tare da ci gaba da aiko da saƙonninsu zuwa ƙasa Najeriya. Jiya da dare wajen ƙarfe 3 an fara ɗauke network. Kusan me wannan yake nufi aka ɗauke network gaba ɗaya? Ko an zo ɗaukar mu ba za a same mu. Jiya da dare wasu suna ta man magana daga Khartoum suna cewa ba su da abinci, wutar su ta ƙare, ba su da ruwa. Yanzu an ɗauke network ta yaya za a ce su taho inda za a haɗu a tafi da mu sai an bar wani a baya dole don Allah don Annabi ayi abin da za a yi don Allah. Wallahi ba mu da lokaci. Ni ina bakin boda in na samu zan iya wucewa amma 'yan uwana suna can cikin yunwa shirwa. Ba abinci suna nan. Ban sani ko su kashe su ma ni. Ban sani ba sojoji ne akan titi komai zai ya faru. In ba a yafi yanzu ba na rantse da Allah ko ba za sai an manta wani. Ba mu da lokaci. Dan Allah ku taimake mu ba dan halin mu ba. Ko ba kwa san mu kuyi mana dan Allah dan Annabi dan Allah yanzu ya ake fama da shi ban ta aka dauke ne ta kwala min shiga uku. Na su kashe mu. Shari'a masifa ce. Mun fi kowa yawa mun fi kowa gata. An Malawi ma ba su da embassy an zo an ɗauke su an ɗauki kowa sai mu kaɗai a Khartoum kowa ya san Najeriya muna da kuɗi da an ga mu karrama mu ake amma mu ne aka bari na ƙarshe. Gashi kowa ya gudu sai mu saboda mu ne ba mu da gata. Allah kana gani, Allah kana. Wannan batun ɗaya kenan daga cikin ɗaliban Najeriya da suke karatu a ƙasar ta Sudan inda ta bayyana irin halin da suke ciki. Kazalika akwai irinsu da yawa da ke ci gaba da aiko da saƙonni na halin da suke ciki daga ƙasar ta Sudan zuwa Najeriya, wanda suke ci gaba da roƙon gwamnatin Najeriya da ta kai musu ɗauki a kan lokaci domin kuwa ana ci gaba da gudanar da wancan rikici na cikin gida da yake faruwa a ƙasar ta Sudan. Sai dai a tattaunawarmu da wasu daga cikin masana a Najeriya sun bayyana cewar al'umma da iyayen waɗannan yara suna da cikakken iko na kai ɗauki a daidai wannan lokaci na irin damar da suke da ita, domin kuwa gwamnati yadda take iya bakin ƙoƙarinta babu laifi don al'ummar Najeriya su ma sun sa hannu cikin wannan ƙoƙari.